Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar kullum dai ni ne naku Bashir Suleiman Abdullahi. A yau na zo muku da wasu sababbin technology har guda uku wanda na tabbata da su burge kowa duk wanda ya gansu, musamman ma na ukun saboda ya fita daban daga cikinsu wanda na tabbata ba kowa ne tunaninsu yake bashi akwai wannan technology ba. Kafin mu shiga cikin bidiyon kada ka manta da mana alamar liking domin hakan yana ba mu karfin gwiwa sosai da sosai. Idan kuma wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel din, kada ka manta da mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Technology mu na farko shine mini USB camera. Wannan wani cable ne mai kyamara wanda na tabbata da zai burge ku saboda yana da matukar amfani musamman ga masu gyara kwamfuta ko waya da sauransu. Ana jona wannan cable din ne a jikin waya wajen ganin abin da idan ka baya gani a kan shi sosai, musamman masu gyaran waya za ka ga a jikin inji suna son su ga wani abu, to nan abin zai sa da sun sa kan kyamaran nan to za su ga ganin abin a jikin wayar su sosai, ko kuma abin ka ya fada cikin wani rami ko loko za ka iya zira wannan kan cable din da ka zira shi kai kuma za ka ganin komai da yake gurin a cikin wayar. Technology mu na biyu shine laser range finder meter. Wannan wata lura ce wadda za ta taimakawa ko kuma in ce za ta sauƙaƙa maginanmu da kafintocinmu. Wannan lurar ta kasance za ta taimaka musu ne wajen auna abu daidai yadda yake ba tare da an samu mushkila ba. Kamar da kuka sani kafintocinmu suna amfani da lura, in za su yi amfani da ita sai wani ya rike musu, to amma wannan lura za ta ba wa mutum dama shi kaɗai yana daga tsaye kawai zai kunna ta ne, za ta fi direct zuwa inda yake bukata. Technology mu na uku shine Foldmate laundry folding machine. Kamar da na faɗa muku a baya, wannan technology zai matuƙar burge kuma ya ƙayatar da ku. Wannan technology ba komai bane ba illa injin yin guga, wanda kawai za ka zo ka makala kayanka ne, su za su shi injin shi zai goge ma shi kuma ya ma kari mai kyau wanda kake so. Don haka na ce wannan na tabbata da zai burge ku. Daga nan ne bidiyon namu ya zo ƙarshe, amma ɗan uwa kada ku manta ku ajiye min ra'ayinku a comment section wani technology ne ya fi burge ku. Kada ku manta idan kuna kallon mu ne a YouTube channel ɗinmu ku danna mana alamar liking domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan kuma wannan shine farkon zuwan ku wannan channel din, kada kuma tare da alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen da tsarar mun dora. Mun gode.